yadda za ku rika samun data 10 gig kyauta kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da kowane channel mai albarka wato AN Kimiyya TV. Dan wannan shine farko kuna channel mu albarka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, kana danna mana ƙarar sanarwa, wata ne za ka san da kai sabon shirye-shiryen mu da mu dora. Kamar yadda kuka tace wannan bidiyo mai ne shine yadda mutum zai samu data 10 gig kyauta kullum. Kafin mu shiga gundarin bidiyon zan faɗa maka cewa ka yi kokari ka kalli wannan bidiyon daga farkon ta zuwa ƙarshen ta domin kada ka rasa wani abu daga ciki, ka rasa hanyar samun wannan data kyauta daga cikin ta. Kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Da fara abin da za ku yi shine za ku zo ku shiga cikin Play Store kamar haka. Da zarar ka shiga cikin Play Store na wayar ka sai ka zo daga nan wajen sai ka yi searching wa Tunnel Plus. Okay, idan ka rubuta wa Tunnel Plus za ka ga gashi nan ya buɗe maka. Idan misali kai kana da application din na already za ka yi open ɗinsa ne, idan ko baka da shi sai ka yi downloading ɗinsa a Play Store din. Da ke ni na riga da na yi download ɗinsa gashi na rubuta mu alamar open kai tsaye sai na shiga kamar haka. Okay, da zarar ya buɗe ma kamar haka za ka ga daga nan wajen zai baka zabi, daga nan wajen zaka zabi state. Okay, sai ka shiga nan wajen state da zaka zo ka zabi United States of America ne. Okay, sai ka zo ka zabi United States. Da zarar ka zabi United States sai ka fito daga nan wajen zaka ga wani alamar kifiya nan, daga nan sai ka danna shi kamar haka. Da zarar ka danna shi ka zo ka zabi unlimited data Nigeria. Okay, unlimited MTN data Nigeria. Okay, sai ka zabi wannan wanda zai baka damar da zaka samu 10 gig data za ku yi ta amfani da shi. Haka kuma a cikin wani application din za ka ƙara samun damar da za ka iya kallon wata bidiyo wadda suke ɗora ma a kai, wadda za ka ƙara maka yawan awannin da za ka yi da wannan data din. Wannan gaskiya ana amfani da shi sosai kuma ana jin daɗin amfani da wannan application din kuma ana samun data su. Okay, daga nan za ka zo ga gun da za ka ga an rubuta alamar start. Daga nan wajen sai ka zo ka danna wannan alamar start din kai tsaye. Da zarar ka danna wannan alamar start ka gani gashi nan su ke gama da tsari ya kula cikin wannan wata tsari shi da nan nan a nan wajen za su dora ma watch videos. Idan ka kalli wannan bidiyon din bi ma'ana za su kara maka yawan awoyin da za ka yi kana amfani da wannan 10 gig data din. Okay, so abin da za ka yi yanzu a nan wajen shine da zarar ka gama wannan setting din sai ka danna wannan alamar minimizing din sai ka fita, sai ka je ka yi duk abin da kake so ka yi amfani da wannan data taka. Duka nan da kamo karshen wannan bidiyo. Idan bidiyon nan ya burge ka sai ka danna mana alamar liking, ga wanda subscribe din channel din nan ba sai su yi kokari su danna mana alamar subscribe domin samun bidiyon mu na gaba. Mun gode da zuwa AM Kimiyya TV, sai mu haɗu da kowa bidiyo na gaba.